To jama'a, Hausawa dai suka ce wasa farin girki, wato yaƙin Amurka da Iran da Isra'ila ya fara kaiwa wani mataki, wato wani mataki mai cike da haɗari, mataki mai cike da girman gaske. Amurka ta lashe takobin shigar da sojojinta ta ƙasa cikin ƙasar Iran. Ƙasar Iran kuwa ta shirya gagarumin shirin tarbar su. A halin da ake ciki a yanzu, ƙasar Iran ta tara aƙalla sojoji kimanin miliyan 1. Wanda take shirin tarbar ƙasar Amurka da su, wanda kuma bayan tara waɗannan sojoji kimanin miliyan 1, kuma matasa daga ƙasar Iran na ci gaba da kawo kansu a matsayin volunteers wanda suke so su taimaka su ba da gudunmawa su ma su shiga wannan yaƙi, kuma ƙasar Iran ta ba da umarni a ci gaba da karɓar su ana recruiting ɗinsu, wato suna so su yi shiri na musamman domin kare ƙasarsu ko ta halin ƙaƙa. Wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a farko dai ya ba da awa 48 ne wanda ya ce a buɗe Strait of Hormuz ko kuma ya fara kawo ma cibiyoyin wutar lantarkin ƙasar Iran farmaki, wanda daga bisani kuma ya zo ya ce ya ƙara kwana 5, wanda kuma daga bayan kwana 5 ɗin nan kwatsam kuma a yau sai gashi kuma an maida wannan lamari zuwa kwana 10 fa. Kun ga karo na 3 kenan. Amma dai duka a hasashe akwai wani mummunan ƙuduri da wata ɓoyayyen manufa cikin waɗannan ɗage-ɗage da yake yi, wato shi kanshi shirin da yake yi yana so ya gama shiryawa ne tsaf sannan ya zo ya tunkari ƙasar Iran, wanda kusan kun san dai salon yaƙin su mafi akasari ga su dai su babbar ƙasa ne suna da dukkan nau'in makaman da ake buƙata, amma kuma mafi akasari sun fi gane su yaudare ku ko su mamaye ku ba ku shirya ba su yi muku wata ɓarna, wanda duka sun shirya ire-iren waɗannan abubuwa, amma kasancewar idon Iran yana kansu ba su yi nasara ba. Wanda da farko sojoji 2000 aka ce za a turo, aka zo aka ƙara suka kai 5000. To yanzu haka fa dama yau Juma'a aka yi alƙawarin waɗannan sojoji za su zo gabas ta tsakiya, kuma fa sun riga sun ƙaraso. Za ku gani a labarai ƙasar Iran tana kira ga 'yan ƙasarta duk inda suka san an jibge a dakarun sojojin ƙasar Amurka su yi nesa da guraren saboda za su faffarmake su. Wato a ƙiyasi dai waɗannan sojoji da aka turo ba za su iya yin wani abu ba. Kuma ga dukkan alamu ba ana so su shiga cikin ƙasar Iran ba ne, ana so su buɗe Strait of Hormuz ne, wanda duka shirin da Amurka ta yi tana ganin fa wannan shiri ya yi kaɗan, ba za ta iya cimma manufofinta kai tsaye da waɗannan iyakacin sojojin da ta turo ba kimanin 5000 da wani abu, wanda ana so a ƙara su kai kimanin 10,000 a labaran da ya fita a yau. Ita dai ƙasar Iran ko ma dai sojoji guda nawa da aka turo domin su buɗe wannan hanya tana nan tana ci gaba da shirye-shiryenta. Haka zalika za ku ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a zantawar da aka yi da shi yana ba da labarin cewa a ƙasar Iran ce ma fa ta roƙa wai aka ƙara kwana 10 nan domin a gani ko sulhu zai yiwu a dakatar da wannan yaƙi. Wanda su kuma mahukuntan ƙasar Iran wannan lamari na ci gaba da ba su mamaki, su ba su san da wa ake tattaunawa ba har a bi wannan maganganu da shi ya zo kuma yana faɗa manema labarai wannan shine mursisi, wato kawai sai dai a gan shi ya tara manema labarai yana ba su labarai. Ai ƙasar Iran suna cikin wani mawuyacin hali, sun sha matuƙar wuya, su ne ma suke roƙo da a yi wannan sulhu. Wannan kwana 10 ma da aka ga ya ƙara ba wai a ra'ayin kanshi ba ne ya ƙara, ƙasar Iran ɗin ce ta roƙa a ƙara domin a ga cewa ko a cikin waɗannan kwanaki 10 za a iya yin sulhu, wanda kuma kwata-kwata wannan lamari ba haka ba ne. Sakataren harkokin ƙasashen wajen Iran Abbas Araghchi an yi ƙara yin tattaunawa da shi game da wannan ikirari na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya ƙaryata ya ce babu wannan magana kwata-kwata babu ita a tebur. Duk da dai su ƙasar Iran sun san cewa duka wannan fa shirye-shirye ne ƙasar Amurka take yi, wanda tana so idan ta kammala wannan shiri sai ta ƙaddamar da abin da take so ta ƙaddamar a kan ƙasar Iran. Duk da dai su ma dai sun ɗaura ɗamara suna ci gaba da ƙoƙarin tarbar kowane irin ƙalubale da za su fuskanta game da wannan yaƙi. Wato wannan yaƙi dai ana so a yi ƙarfen ƙafa, ana so a yi amfani da kowace irin hanya a ce an yi nasara. Domin a daidai wannan gaɓar idan ƙasar Amurka ta ce ta janye, to duka abubuwan da ta yi ƙudurin tana so ta cimmawa a wannan yaƙi ko ɗaya fa ba ta cimmawa ba, duniya za ta mata dariya, kuma darajarta da kimarta zai ragu, ƙarfinta da ake kallo zai ragu. Hasali ma mutanen da suke tsananin jin tsoronta za su zo su daina. Akwai ƙasashen da sun fi Iran ƙarfin sojoji, sun fi su ƙarfin makamai, amma suna tsananin jin tsoronsu, suna ji cewa kamar yaƙi da su ma ba za su iya taɓuka komai ba, za a gama da su ne cikin ƙanƙanin lokaci. Sai ya zamana cewa tana ba su umarni suna yin abin da take so, tana juya su. To kuwa wannan yaƙi ya ƙara buɗe wa mutane ido, suna nan sun zira ido suna ganin duk yadda abin ya fara da yadda ƙarshen shi zai kasance, wanda ita kanta ƙasar Amurka ta yi calculation da kyau ta gane cewa fa
lallai tana so ta yi mummunan ƙarshe, tana so ta yi mummunar faɗuwar da mutuncinta da kimarta zai zube a idon duniya, za a mata mummunar dariya, yadda take kiran kanta ita ce super power a faɗin duniya, amma a ce ƙasa irin Iran fa ta gagare ta, ba ma ita kaɗai ba, haɗin gwiwa da ƙasar maƙota. Ƙasar maƙota tare da su aka haɗa da ƙarfin sojojinsu da ƙarfin makamansu, aka zo aka yi ma Iran daren mikiya, ana so a kacaccala ta, a wargaza ta, a cimma a muradu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, amma abu ya gagara, wanda wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa fa ta kafe, ba za ta haƙura ta janye ba, da tuntuni ta watsar da wannan yaƙi ta kama gabanta. Ɗan borin kunya da ta fara yi a kwanaki da Iran ta biye mata da shi kenan, irin kawai an ce haka ne da tuni yaƙi ya ƙare. To amma Iran da ta fito ta rinƙa tsokana tana mata barkwanci, to wannan abu ya ƙara fusata ta, ta ƙara ɗora ɗamarar fa yaƙi da Iran ɗin nan fa sai ta cimma abubuwan da take so ta cimmawa a cikin ƙasar Iran, a musamman buɗe Strait of Hormuz da take so ta yi, wanda yanzu shi ne abu mafi girma da ta sa a gabanta. Hatta waɗannan sojoji take ɗibowa take kawowa Gabas ta Tsakiya, an ce fa gabaki ɗaya a hankalinta tana so tattara shi ne ta buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin, saboda yadda Iran ta jefa duniya cikin tsada na man fetur sakamakon rufe wannan hanya da ta yi. Wannan shi ne halin da ake ciki game da shirin shigar Amurka Iran ta ƙasa, wanda ita Iran ta riga ta gama shirya tsab da sojoji kimanin miliyan 1. Jama'a a duba girman lamarin nan, soja miliyan 1 fa ba 'yan kaɗan ba ne, ba kowace ƙasa ba ce take da soja 500,000 ma lafiyayyu ba. To Iran ta tara sojoji miliyan 1, mu kanmu Najeriya fa ilahirin jami'an tsaron mu an ce ba su fi 750,000 ba, da sojojin sama da sojojin ƙasa da na ruwa da 'yan sanda da waye gaba ɗaya ba su fi 750,000 ba. To su fa a karon farko sun tara miliyan 1, kuma miliyan 1 nan yanzu haka ana fata samun irin volunteers fa suna nan suna ta garzayowa matasa, wanda suka ce sun shirya a yi wannan yaƙi da su, wanda asali da ana tunanin ƙasa za ta watse, wasu za su zo su ce an gayyato musu rikici, su bore wa gwamnati a samu abin da ake so a ɓarar da gwamnati, sai gashi wannan yaƙi kusan ƙara haɗa kan al'umma ƙasar Iran yake. Wannan shi ne a ɓangaren ƙasar Iran. A ɓangaren kuma ƙasar maƙota, kun san ba sa bari a san komai game da halin da suke ciki, sai ɗan abin da suka ga dama suka bari aka haska, amma asalin mawuyacin halin da suke ciki wallahi ba sa bari a sani, saboda kada a musu dariya. Amma fa zance na gaskiya suna cikin wani mawuyacin hali, wanda ni dai in dai na ga daga ƙasar nan wani ya fito yana faɗin halin da ake ciki, to na tabbatar abin nan ya ninka haka ya kai sau 10. Wato shugaban ƙasar mutanen, kun san kama sunan ƙasar yanzu ya zama wani babban barazana, in ka kama sunansa kai wata magana sai abu ya nemi ya zama maka karfan kafa. Shi yasa muke cewa ƙasar mutanen, amma na san kun san me muke nufi da ƙasar mutanen. Ya fito ya ce fa wannan yaƙi da ake ya jefa ƙasarsu cikin tashin hankali da firgici, kuma da ƙarancin sojoji, ma'ana kenan sojojinsu suna raguwa, kashe su ake yi, kuma ga yaƙi ya zama kusan kashi 2 zuwa 3, ga Iran suna fama da ita, ga Lebanon suna fama da ita, ga kuma Gaza suna fama da ita, wanda kuma a kowane fuska ta yaƙi wallahi rugurguza su ake yi. Yanzu haka fa maganan da ake yi a ƙasar Lebanon suna so su yi ground invasion, suna so su shiga ciki ƙasar ta ƙasa, kamar yadda Amurka take so ta shiga Iran ta ƙasa, su ma suna nan suna so su kutsa cikin Lebanon ta ƙasa. Su sun ma fara nasu, domin sun turo tankokin yaƙi, sannan suna so su yi buffer zone, wato duk inda suka ɗan ƙwata to har abada ya zama ƙasarsu, ba magana wai an gama yaƙi mu tashi da gurin, ya zama ƙasarsu. Wato sun fara ƙaddamar da ayyukansu kenan na wato expansion ɗin wannan ƙaramar ƙasa, wanda a halin da ake ciki yanzu suna nan suna so su kutsa cikin Lebanon, bayan rugurguza ƙasar da suke ta yi ta sama, suna shela musu makamai, saboda sun san ba su da iya defense system ƙasar, kuma ba wai don ba su da kuɗin da za su mallaka ba ne, sai don kun san ƙa'idoji da su waɗannan ƙasashen turawa suke amfani da su. Dama duk ƙasar da take kewaye da wannan ƙaramar ƙasa ba za a bari ku mallaki wani makami ba ko wani abu da idan faɗa ya haɗa ku da ita za ku nuna mata kuma jan wuya ne a fafata da ku, kamar yadda Iran take yi. A don haka ƙasar Lebanon babu iya defense system, babu wasu makaman a zo a gani, wato waɗannan dakaru na Hezbollah su ne suke resisting, ba ma fa sojojin ƙasar ba. Wani abin mamaki da mutane ba su fahimta ba, idan aka ce Hezbollah sai a ɗauka wai su ne sojojin ƙasar Lebanon, ba fa su bane sojojin ƙasar Lebanon. Sojojin ƙasar Lebanon daban, rundunar sojojinsu daban, su kuma waɗannan daban. Amma duk lokacin da aka zo ana yaƙi da ƙaramar ƙasar nan, da fa waɗannan runduna ake yaƙi, su kuma wannan sojoji ko bindiga ba za su harba ba, wai su ba da su ake yaƙi ba. Wannan abu yana matuƙar bin mamaki. Za a kacaccala ƙasar, za a rugurguza ta, za a yi komai, amma da gwamnati da sojoji, wai su ba da su ake faɗa ba, da wannan ƙungiya ake faɗa. Saboda haka su waɗannan sojoji na Hezbollah su ne suke tankarar wannan ƙalubale, suke ci gaba da tare ƙaramar ƙasar da ƙoƙarin mamaye wannan guri da ta ce za ta fara yin buffer zone a gurin. Kuma wani abin sha'awa,
sun samu tallafi daga ƙasar Rasha na wasu anti-tank, wato irin waɗannan bindigogi da ake ratayawa a wuya ana harba ma tanka, amma wannan na zamani ne masu matuƙar hatsari waɗanda suna iya ma tarwatsa tanka. Duk tankan da aka harba mawa sai ta tarwatse. Kun san tankokin nan na yaƙi ne yanzu suna da matuƙar tsadar gaske, wanda kusan yanzu haka su dakarun Hezbollah sun tarwatsa sama da tankoki 60 da wani abu na ƙasar mutanen. Wato ɗan wannan resistance ɗin da yake yi shi ya hana ƙasar mutanen ta yi nasarar kutsawa cikin ƙasar Lebanon sosai da sosai kamar yadda take buƙata. To a wannan faffasa tankoki da suke yi da rage waɗannan sojoji shi ne fa shugaban ƙasar mutanen ya fito yana cewa lallai fa a duba hanyoyi da za a dakatar da wannan yaƙi. Kuma wannan yaƙi magana ta gaskiya idan ya ci gaba da ɗaukar lokaci ana yin sa, to sojojinsa fa za su gaza, domin ba su da sojoji isassu, kuma sojojinsu sun ragu sosai duba da shekarun da suka shafe suna yaƙi, yanzu kuma suka faɗa ma yaƙi wanda shi ne ma asalin yaƙi. Domin da ba yaƙi suke ba, kawai cin zali suke yin saboda sun ga ba ku da komai zo su yi ta muku ruwan bama-bamai suna kashe ku suna dariya su tare hanya su ce ba za a kawo muku abinci ba da sauransu. Amma maganar a kai musu hari su kawo hari yanzu ne suke yi. Yanzu ne suke asalin yaƙi na gaba da gaba, wanda yanzu ne suke ɗanɗana kuɗarsu suke gane cewa sun ɗebo ruwan dafa kansu kuma ana rarrage su. Wannan shi ne magana ta gaskiya. To tunda kuka an fara panicking, an fara zargin Prime Minister ya jefa ƙasa cikin yaƙin da sojoji mutuwa suke yi, a duba yiwuwar a dakatar da wannan yaƙi a lafa domin su ma su je su ɗan huta, sojoji su ɗan ƙara recruiting ɗin sojoji. Shi kuwa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dama fa shi dama neman hanya yake kowace iri ce dai da za a ce yaƙin nan ya ƙare. Yana ci gaba da ba wa al'ummar duniya haƙuri cewa a yi haƙuri yaƙin nan ba zai wuce 'yan satattaki ba nan gaba zai ƙare. Me zai yi a satattakin? Me yake so ya cimma wa Allah kaɗai sani, wani irin shiri yake shirya ma ƙasar Iran domin ya ga cewa an kawo ƙarshen yaƙin nan? Zai yi give up ne ko zai ci gaba da dagiya ne sai ya ga ƙarshen su ya rusa su kamar yadda yake ikirari da farko? Shi ne muka zuba ido mu gani. Wannan shi ne halin da ake ciki game da wannan yaƙi a yau Juma'a. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da nemo muku sahihan labarai game da wannan yaƙi da ake fafatawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.